shagon madan nan ya riga ya fito. amma fa in ba ya yi farko to sun ai ba ka dora fa aiki dan aiki yi za a yi kuma ka koma gefe kawai to ko ba gefe takara to garan wannan an riga an take tsakanin Shukura na yaran mamman daga bangaren Jamus da shagon mada da dogon wando fari da ratsin baki a cikin shi da alin ba ta saka in kallo Shukura na yaran mamman dogon wando baki a jikinsa. in kuna ba su kudi wannan ne dambe tsakanin tsohuwar bataliya ce tsakanin shagon madan da Shukura na yaran mamman. Shagon mada wannan fahimta za yi za a ta kare Shukura na yaran mamman ya yi kujera ya dawo na mada kwalara ya rage ta Shukura na shagon mada Shukura na yaran mamman. in ba faɗi ba sai an dawo a yadda shi ku tsaye na juya ga halin shi da tsere nan Shukurana ramamman na mada Shukurana ramamman a gyara zare ayi turmi daya wani kana ana fa aiki juya mana gare na banna an dawo turmi na biyu tsakanin shi Shukura na yaran mamman ɗin da shagon mada a inda turmin farko Shukura na ya yi kujera ga yana an riga an dawo turmi na biyu Shukura na yaran mamman shagon mada Shukurana shagon mada Shukurana turki ba da ɗi ayya wallahi Shukurana ya hallaka shagon mada Shukurana ya ramamma ya hallaka shagon madam